Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa a cikin wani sabon bidiyo namu na wannan darasi namu na HTML. Idan ba ku manta ba bidiyo da ya gabata mun yi bayani akan code da kuma yacce ake rubuta shi. Yau za mu yi magana akan lokaci da kuma kwanan wata. Bari in goge wannan, na ce mu yi magana akan date and time. Idan za mu rubuta date and time a HTML ya za mu rubuta? Idan za mu rubuta lokaci da kuma kwanan wata. Domin rubuta lokaci da kwanan wata a cikin HTML muna amfani da wani element da muke ce masa time element. Yanda muke rubuta tag to shi ma haka za mu rubuta shi, wato time. Haka za mu rubuta sai mu saka me? Time nan a ciki. Misali na ce January sai na yi space sai na sa me? 08 hakan nan sai na yi closing na time element nawa. Haka shi ne muke rubuta time a HTML. Bari na yi saving nashi, bari na yi refresh na run kun gani? Haka shi ne muke rubuta time a HTML. Akwai wani abu guda ɗaya da nake so kuma mu yi magana akai shi ne, domin mun rubuta time element ne domin me? Kwamfuta ta fahimci cewa time muke amfani da shi. Idan har muna so kwamfuta ta fahimci cewa wannan time muka rubuta, akwai attribute, wani abu da ake ce masa attribute da za mu yi amfani da shi. Ba mu yi bayani akan attribute ba, za mu yi bayani akan attribute a videos namu masu zuwa na gaba. Za mu yi bayani akan mene ne attribute. To yanda ake rubuta attribute shi ne, a open tag naka na HTML hakan nan, da farko ai za mu saka sunan me? Sunan tag namu. Misali sunan tag namu a nan ko? To sai mu ba da space sai mu rubuta me? Sunan attribute a nan shi kuma zai zo. Wannan sunan tag namu ne, wannan kuma me? Sunan attribute. Sai mu sa equals sign sai kuma me? Sai mu sa double quote guda biyu hakan nan. To domin kwamfuta machine ɗin ya fahimci cewa lokaci muka rubuta da kuma kwanan wata, to sai mun yi amfani da wannan abin da ake ce masa attribute. Yanda na nuna muku shi ne haka shi muke rubuta attribute. Za mu zo cikin time element namu open tag ɗin sai mu rubuta me? Date hakan nan time a haɗe sai mu sa equal sign sai mu sa double quote guda biyu. To a nan ne za mu faɗa kwamfuta machine ɗin cewa nan date da time muke nufi. Idan na sa time za ka iya rubuta date za ka iya rubuta time machine ɗin duka zai fahimta. Yanzu misali na ce masa na rubuta 2023 sai na sa dash ɗin nan na sa 08 na sa dash sai na sa me? Na sa 15 misali. Na bar shi a hakan nan. Sai na yi saving. To yanzu nan ko da a ce na yi reload nashi za ku ga ba zai wannan ba, ba zai fito a nan ba saboda attribute ne. Na faɗa wa machine ɗin ne, wannan ya yi communicating ne da me? Da kwamfuta. Ya yi magana ne da kwamfuta ya sanar da ita cewa a cikin wannan time ɗin, time element ɗin nan na rubuta lokaci da kwanan wata. Duk da cewa a nan na rubuta January a nan kuma na fara da 2023 na sa 8 na sa 15, duk yadda ka rubuta zai zo. Yanzu a misali a nan zan iya saka lokaci, in saka ƙarfe 8 duk zai fahimta ko da kuwa na bar nan zai fahimci cewa nan time ne da date na rubuta, machine ɗin zai fahimta. Kuma zan iya me? Zan iya ƙara time a cikin nan. Idan zan ƙara time fa a cikin attribute ɗina zan iya saka T
zan iya sa T haka nan na bambanta shi domin bambanta time ɗin da kwanan watan. In na sa T sai in saka time ɗina misali hakan nan, ko kuma na cire T ɗin na sa space dukka zan iya. Ga kwanan wata ga date, yanzu misali a nan in saka May 08 na sa 2023 haka. Kuma zan iya me? Zan iya rubuta duk wani time da nake ganin cewa waɗanda nake so su fahimta mutane za su fahimce shi. Misali zan iya rubuta March hakan nan sai in saka March da kwana huɗu 04 na bar shi haka. Kuma machine ɗin zai fahimta saboda na riga na rubuta a nan. Na sa masa date. Zan iya rubuta 2 days ago. Zan rubuta kwana biyu da ya wuce. Misali in saka 2 days ago. Na yi saving nashi na rona 2 days ago ya fito. To idan nan wannan function na wannan attribute ɗin na date and time, in dai za mu rubuta date and time za mu rubuta wannan domin mu fahimtar da ita kwamfuta cewa nan mun rubuta date ne ko kuma time. Wannan shi ne. Mun gode ku cigaba da bibiyan mu. A cikin bidiyo namu na gaba za mu yi bayani akan mene ne shi attribute ɗin. Akwai da yawa attribute na HTML. Za mu yi bayani daga cikin wasu kuma muna tafiya a lokacin da muke koya za muna ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya muna bayani muna amfani da su. Mun gode.